To wannan rikice-rikicen ya taimaka kwarai don ganin cewa suna daga cikin abin da suka ci jam'iyyar PDP a zaben 2023 da ya gabata wanda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya nasara. To dama ita siyasar Najeriya yawanci bukata ce, wato bukatar kai ita take dauke da 'yan siyasa kusan kashi 80 cikin 100. Jama'a barka da kasancewa da ku ta cikin shirin taskar siyasa daga tashar Amhar TV. Nuhu Abubakar Dambuwa ke farin cikin kasancewa da ku. Kuna iya bibiyar dukkanin sharuwan Amhar TV a shafukan YouTube channel, Facebook, TikTok, X da sauran kafafen sadarwa. Alhaji Atiku Abubakar, wazirin Adamawa, tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya, dan takarar shugaban ƙasar Najeriya a shekara ta 2023 da kuma 2019 da kuma sauran shekaru daban-daban na siyasa a jam'iyyar PDP da ma sauran jam'iyyu na Najeriya, wanda ya sauya sheka daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar ADC, wadda aka yi mata ke da sabuwar tafiya. Ya masana ke kallon wannan haɗakar da su Alhaji Atiku Abubakar suka yi? Comrade Adamu Yunusa Ibrahim na Jami'ar Usman Dan Fodiyo da ke jihar Sokoto ɗan asalin Kanon Dabo. Ina ganin ba wani sabon abu bane ba, musamman ga su kansu 'yan siyasar Najeriya. Duba da cewa shi kansa a matsayinsa na tsohon mataimakin shugaban ƙasa ya yi jam'iyyu da dama a baya tun daga dawowar wato tun daga fara mulkin jamhuriya ta hudu nan daga shekarun 1999 zuwa yau. Mai girma Atiku Abubakar ya fara daga jam'iyyar PDP wadda da shi aka kafa ta, har ma ya zama shugaba, wato ya zama gwamnan jihar Adamawa, amma duk da haka tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya ɗauko shi ya mai da shi wato mataimakin shugaban ƙasa na wancan lokacin, duk da cewa an samu rikici ko rikice-rikice tsakaninsa da tsohon mai gidan nasa, wanda hakan ya sa ita siyasar mai girma Atiku Abubakar ɗin ta ƙara girma kuma ta ƙara bunƙasa tun a wancan lokacin. Daga baya ya fice daga jam'iyyar PDP inda wato ya kafa sabuwar jam'iyya. Bayan ya fice daga jam'iyyar PDP ya shiga jam'iyyar AC, sannan daga baya aka kafa jam'iyyar APC da shi aka yi haɗaka a 2014. Daga baya kuma ya sake ficewa daga jam'iyyar APC ɗin ya koma PDP. Bayan ya koma PDP yanzu kuma ya sake wato ficewa daga jam'iyyar PDP din zuwa jam'iyyar ADC. To idan ka duba tarihin siyasar Najeriya za ka ga cewa dama a jam'iyyan siyasa ba wai su ne siyasar Najeriya ba, kuma su kansu 'yan siyasar Najeriya din yawanci za ka ga cewa kusan duka ɗaya ne kawai, babu wani bambanci, saboda kamar kawai kura ce da fatar akuya. Yau suna wannan jam'iyya, idan suka ji matsi ko suka ga bukatar su ba za ta biya ba, su fita daga wannan jam'iyya su koma wannan jam'iyya. To shine abin da muke cewa wato ba kowace jam'iyya ce take sauyawa ba, amma kuma kowane ɗan siyasa ko kowane ɗan jam'iyya yakan iya sauyawa daga wannan jam'iyya, daga party A zuwa party B. So wannan ba wani abin mamaki bane ba, dan ya fita daga jam'iyyar APC sun kafa sabuwar maja irin wadda aka yi a 2014 kamar yadda na faɗa, wadda ta kawo tsohon shugaban ƙasa marigayi Muhammadu Buhari a zuwa kan mulki a shekarun 2015. Kuma ɗaya daga cikin dalilan da ya sa nake ganin shi mai girma a Atiku Abubakar ya fita daga jam'iyyar PDP baya wuce nasaba da irin rikice-rikicen cikin gida da jam'iyyar ta sha fama da shi. A yau a ce wannan ne shugaba, wannan ne sakatare, gobe a kotu ta kori wannan ta kawo wannan, da kuma shi wato tsohon gwamnan jihar Rivers wato Nelson Wike, wanda a yanzu yake rike da mukamin ministan babban birnin tarayya Abuja, wanda ya zame wa jam'iyyar ɗan zani ko ya zame mata wato kadangaren bakin tulu. Daga ƙarshe dai gashi nan shi yana jam'iyyar PDP amma kuma yana rike da mukami na jam'iyyar APC, wanda suke ganin hakan kamar yana yi wa jam'iyyar ƙanshin mutuwa ne. To wannan rikice-rikicen ya taimaka kwarai don ganin cewa suna daga cikin abin da suka ci jam'iyyar PDP a zaben 2023 da ya gabata wanda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya nasara. To dama ita siyasar Najeriya yawanci bukata ce, wato bukatar kai ita take dauke da 'yan siyasa kusan kashi 80 cikin 100. Dan sauran abin da ba a rasa ba wanda zai zo ya ce maka yana kishin talakawa ko yana son talakawa, duk wannan zaka in ka leƙa ciki zaka gano cewa ba wani abu bane da yake wato muhimmi ba. Amma abin da nake faɗa shine ga kyakkyawan misali nan kowa ya gani lokacin da aka zaɓi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Bana jin tun daga jamhuriya ta ɗaya
lokacin da su Sardauna suka yi mulki da jamhuriya ta biyu, lokacin duka har jamhuriya ta uku da aka yi mai ungulu da kan zabo a shekarun 1993 har zuwa ita wannan wato jamhuriya ta hudun da muke ciki a yanzu ba a taɓa samun wani ɗan siyasa mai farin jinin talakawa kai tsaye kamar marigayi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba. Amma kuma an yi ittifaƙin cewa in banda wannan lokacin da ake ciki na gwamnatin Ahmadu Bola Tinubu za ka samu cewa babu wani lokaci da talaka ya samu wato kuncin rayuwa da matsi irin na tattalin arziki kamar lokacin shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda wannan yasa da yawa talakawa sun yanke tsammani ko sun yanke zaton cewa za su iya samun wani gagarumin sauyi a gaba. To wannan ta bangaren buƙatar kai kenan. Sai abin da ya shafi siyasa kamar yadda nake bayani, dama ita siyasa kowa ya sani kamar yadda na faɗa buƙatar kai ce. Idan na ga cewa ina fati A yau, gobe kuma na ga cewa fati B su ne za su fi min adalci ko zan fi samun wata takara ko zan iya yin nasara a can, za mu ga cewa mutane da yawa sun yi kokari sun koma ya wannan jam'iyyar, musamman su 'yan siyasa. Misali mu ɗauki dai shi misali akan shi tsohon shugaban ƙasa marigayi Muhammadu Buhari ya yi jam'iyyar APP a shekarun 2003 wanda ya tsaya takarar shugaban ƙasa kuma bai yi nasara ba. Ya sake jam'iyyar ta narke ta koma ANPP a shekarun 2007 ya sake yin takara shi ma dai bai yi nasara ba. Sannan ya ɗauko jam'iyyar CPC a shekarun 2011 ya sake tsayawa takara dan ma bai yi nasara ba. Wannan dalilin yasa sai da aka yi maja, wato wasu jam'iyyu suka yadda suka yi haɗaka suka narke a 2014 aka kafa APC, wanda kuma APC ta jawo ya ɗare kan kujerar mulki a shekarun 2015. To wannan ta ɓangaren siyasa kenan. Dole wani lokaci kamar yadda ake cewa wai ita siyasa ba ta da wato permanent enemy kuma ba ta da permanent masoyi wanda za a ce yau wannan ba zai taɓa bari na ba ko kuma wannan nan gaba ba za mu iya haɗuwa mu yi siyasa tare da shi ba. Wato mawaƙi Alhaji Kabiru Hayas Classic yana cewa ita siyasa hanya ce, in an rabu nan kuma can gaba sai a haɗu. To wannan ya nuna cewa za a iya rabuwa a nan gurin a can gaba kuma sai a yi wata maja sai a zo a haɗu. Ko yanzu wannan ADC ɗin da suka haɗa su mai girma Atiku Abubakar da suke ƙoƙarin haɗawa, za ka ga cewa ai sun yi iya bakin ƙoƙarin su ne wajen da su fito da sabuwar tafiya ko sabuwar jam'iyya, amma suke samun wato hannun ko kuma kafar ungulu wajen daƙile su don me, saboda kada su kai labari yasa kawai suka shiga jam'iyyar ADC wanda dama ita tana ciki ta shiga babban zaɓe kuma tana da rajista a ƙasa. To wannan kenan. Sai kuma abu na uku da nake ganin ya jawo ficewar shi mai girma Atiku Abubakar daga ficewa daga jam'iyyar PDP ba wuce zakuwa, wato ya kagara akan ya zama shugaban ƙasar Najeriya. Duk layin da ya bi za ka ga cewa layin wato ya toshe ko kuma bai kai labari ba, to sai wani wato political manipulation, wato ya ɗan yi wata dabara wadda yake ganin cewa wannan dabara za ta iya kai shi ga nasara. To wannan dalilin yasa za ga cewa ya matsu, tunda idan baka manta ba ko lokacin shekarun 1999 da suka fara mulki da tsohon mai gidansa Chief Olusegun Obasanjo, za ga cewa rigingimu sun yawa daidai akan da neman mulkin ne. Ya so a ce bayan Obasanjo ya gama mulki bayan yayi 99 zuwa 2003 ya ƙara yi 2003 zuwa 2007, ya so a ce 2007 duk da shi Obasanjo ya nemi tazarce akan ya sake zama shugaban ƙasa, inda wato majalisun ƙasa suka daƙile shi kuma 'yan Najeriya suka ce ba a yadda ya zarce ba kuma ya haƙura ɗin bai zarce ba. Ya so a ce shi Atiku an tsaye da shi a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa a wancan lokacin, amma shi wato Chief Olusegun Obasanjo ya yi iya bakin ƙoƙarinsa ya ɗauko marigayi Umaru Musa 'Yar'aduwa daga jihar Katsina, inda ya bashi wannan takara. Wannan ya fito ya nuna maitar Atiku a fili ta san wato ya mulki Najeriya. Sai kuma akan abin da ya shafi zaben 2027, to zaben 2020 shi ma kansa gaskiya abu ne, wato ana cewa wai kallo ya koma sama tunda shaho ya ɗau giwa. A jam'iyya mai mulki da take jam'iyyar APC karkashin jagorancin shi wato Bola Ahmad Tinubu, su kansu sun girgiza da wannan sabuwar tafiyar da manya-manyan 'yan siyasa suka haɗe a ƙarƙashin inuwa ɗaya. Misali idan ka ɗauki Labour Party mafara da ɓangaren Atiku wanda yake jam'iyyar PDP ya samu ƙuri'u kusan miliyan 8 a zaben 2023. Idan ka ɗauki Obi shi ma a nasa ɓangaren ya sami, wato a Labour Party ya samu ƙuri'u wajen miliyan 6 da wani abu. In ka ɗauke su Kwankwasa ma masu miliyan 1.800. To miliyan 6 da miliyan 7 sun haɗa guri ɗaya zai baka miliyan 13.
duka shi kuma abin da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ci zaɓe bana jin ya haura miliyan 11. To kaga tun a nan wurin dole zai tsorata saboda ganin cewa idan an haɗa Atiku da Obi aka haɗa kuma ƙuri'un still suna nan fa. Ba fa wani wuri suka tafi kowa yana rike da nasu har akwai 'yan jam'iyyar APC ma da suke jin matsi daga wannan mulkin wanda a da sun zaɓi shugaba Tinubu a shekarun 2023 amma 2027 ba za su zaɓe shi ba duba da wahalhalu na rayuwa da wato wannan gwamnati tsare-tsaren gwamnati na wato gyaran tattalin arzikin ƙasa ya kawo ana sayan litar mai naira 185 amma daga ranar 31 ga watan Mayun 2023 har da safiyar ranar da za a rantsar da Tinubu da safe an sha mai akan lita naira 185 amma daga yin bayanin cewa ya cire tallafin mai daga nan mai ya harba zuwa 600 yanzu abin da ake sayan mai 1000 ba kaɗan. So wannan ya ta'azzara tattalin arzikin wato mutane a Najeriya wanda za ka ga cewa mutane da kyar suke samun abincin da za su ci a rana. Da bisa al'ada akan ci abinci sau 3 a rana da safe da rana da daddare. To yanzu wasu suna iya bakin kokarin su ci sau 2, wasu ma sau 1 kai, wasu ma ba su iya samun abin da za su ci din. Duba da irin wahalhalun da ake ci. Saboda haka bana jin akwai 'yan jam'iyyar APC din ma da sun zaɓi mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a shekarun 2023 amma ba za su sake zaɓar su a shekarun 2027 ba duba da irin wahalhalun da mutane suke ciki wannan kenan. To gaskiya ai kamar yadda na gaya maka ita siyasa bukata ce. Wannan bukatar ita ke sawa zaka ga wato wanda yake a mulki ko a wancan lokacin ma ai kamar set up ne wato kamar haɗin kai ko haɗin baki ne tsakaninsa da gwamnonin. Yanzu kamar mu ɗauki irin wato rigingimin da ke faruwa da aka ce suna faruwa tsakanin shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da kuma mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima. Za ka ga cewa wato kusan cewa a jam'iyyar APC dai duka jihohin Arewa maso gabas jihohi 6 ɗin nan da muke da su a Arewa maso gabas za ga cewa kusan suna magana ne ko kuma suna girmama ko suna ganin girman mataimakin shugaban ƙasa ne. Kenan idan Tinubu ya rigima da Kashim Shettima a shekarun 2007 da za a yi zaɓe 2027 hakan yana nufin cewa jam'iyyar APC ba za ta ci jihohin Arewa maso gabas ba. Dama Atiku yana nan shi ma dan wannan yankin ne. Sannan kuma dan sani cewa dan bangaren adawa ne. Sannan ga Kashim Shettima shi ma ana so a tsoma shi a bangaren adawa. Kaga kenan automatically zaka samu cewa in dai har wannan abin da ake faɗa ya tabbata to lalle jam'iyyar APC yana wahala ta ci ko da dama yanzu ma da suke da mulki ma a hannu zaka samu cewa jihohi 3 ne kawai a jihohi 6 na Arewa maso gabas da suke da mulki a jam'iyyar APC in ka dauki kamar wato Maiduguri da Yobe sai kuma Gombe su kaɗai ne na jam'iyyar APC amma idan ka ɗauki abin da ya shafi Bauchi kaga jam'iyyar PDP ne in ka ɗauki Taraba jam'iyyar PDP ne in ka ɗauki wato Adamawa ɗin jam'iyyar PDP ne waɗannan jihohin guda 6 su ne suka haɗu suka yi wato Arewa maso gabas to kaga kenan dama sun ci 3 sun faɗi 3 to idan aka zo kuma aka ce an ƙara ɓatawa da shi Kashim to zaka samu cewa zai wahala waɗannan 3 ma su ƙara cin su dama waɗancan 3 sun sani cewa ba za su ce su ba to wannan yana daga cikin dalilan da ya sa shi mai girma Atiku Abubakar a wancan lokacin ya mamaye kusan sama da kashi 3/5 na arewacin Najeriya gwamnonin kusan shi ya dasa su shine daga cikin abin da za ga cewa 'yan siyasa suna kokari su dasa magoya ba magadansu akan mulki zaka iya ganin misalai a jihohi da yawa ana ta rigima akan wani zai ka ko a jihar Rivers din ma abin da yasa Wike yake rigima da shi a Fubara zaka samu cewa saboda ya ƙi masa biyayya ne shi ya kawo shi amma kuma ya ƙi masa biyayya ya manta kuma shi ma kansa a Wike din bai yi wa shi a tsohon gwamna Rotimi Amechi biyayya ba duk da cewa shi ma shi ya kawo shi to wannan siyasar Najeriya kenan saboda haka bana ganin wannan wani tunani ne ko wani dalili ne da zai iya sawa a cewa Atiku Abubakar ba ya matsu ko kuma ba ya zaku ya zama shugaban ƙasar Najeriya ba maganar matasa abinda nake so na faɗa anan shine wato suna da mulki ga matashi yana da amfani kuma yana da rashin nasa amfani din zamu kalle su ta fuskoki guda biyu ta fuskar amfani din shine zamu ga irin yanda matasa suke da sabuwar kwakwalwa ko kuma kwakwalwarsu bata haɗu da wato rigingimu na rayuwa ba suna iya yin tunani mai kyau duk lokacin da aka ce shugabanka yana da ilimi kuma yana iya yin tunani mai kyau to za ka samu cewa za a iya samar da wani abu wanda zai taimaki al'umma. Ɗaya daga cikin amfanin mulkin matasa shine tunani. Dama shi mulki yana yiwuwa ne bisa mai akan tunani. Wacce irin kwakwalwa kake da ita wajen gudanar da mulki? Waɗanne irin dabaru
za ka yi amfani da su wajen wato fito da abubuwan da za su taimaki al'umma. Misali ka ɗauki ta fuskar tsaro, da yawa daga cikin matasan nan sun kware, suna gani yanzu social media ta yi yawa, ana ta yin ilimi a duniya, wasu sa kasashen waje suka yi karatu, wasu su kuma da su kansu a gabansu ake samun matsaloli. Zaka ji suna fito da mafita cewa ya kamata a ɗauke wato kwamishinan 'yan sanda na jiha kaza a mai da shi kaza, ya kamata a yi kaza, bai kamata a ba wani ministan tsaro ba saboda ɗan kasuwa ne, bai kamata a ba wani karamin minista ba saboda siyasa ya sani bai ma san tsaro, da gasunan da sauransu. Kuma da gaske ne abubuwan nan da suke faɗa suna yin su ne iya bakin kokarin su, kuma da gaske suke kawo su. To wannan ɗaya daga cikin wato alfanun nasu kenan. Sannan abu na biyu kuma shine lalle ne za a samar da wato abubuwa na more rayuwa, saboda shi matashi yana so a fantama, yana so ya ga wutar lantarki, yana so ya ga tituna, yana so ya ga manyan motoci, yana so ya ga makarantu da asibitoci, komai yana tafiya daidai. So ana sa rai idan matasa suka karɓi mulkin Najeriya za a iya samun wato wani abin da zai taimaka wa al'umma. To sai dai kuma a ɗaya ɓangaren kamar yadda Hausawa suke cewa kowane allazi da nasa amanu, shi ma mulkin matasa din yana da wato nasa irin na kasan da nake tunanin za a iya samu, duba da cewa ita wato Hausawa suna cewa wai kuruci dangin hauka. Za ka samu cewa inda mutum yana da karancin shekaru ba lalle ne ya iya yin tunani kuma daidai da na manyan mutane dattawa masu hankali ba. Kuma dai Hausawa din suna cewa wai abin da babba ya hango yaro ko ya hau dala da goron dutse ba lalle ne ya hango sa ba. Wato zurfin tunani anan ake magana. Matashi ba a ce babu masu zurfin tunani ba, amma dai bisa al'ada an fi fahimtar cewa matashi ba kowa ne yake iya yin tunani irin na manya dattawa wanda suke da shi a cikin ƙasa ba. Misali akwai gaggawa, misali kamar gaggawar yanke hukunci akan matashi, kawai zai ga dan kama miketa. Yanzu kamar misali idan ka ɗauki a ƙasashe irin su Burkina Faso, Ibrahim Traore da ya hambarar da gwamnati, za ka samu da kansa yake fitowa ya je a yaƙi 'yan ta'adda a cikin daji, wanda a tsarin ƙasa bai kamata shugaba ya rika zamantowa na gaba, tunda ba mulkin gargajiya ake irin na da na sarakuna da za a ce sarki ne zai ja tawagar yaƙi ba. Akwai matakai da ake bi wajen zuwa yaƙar 'yan ta'adda. To wannan dalilin na gaggawar ganin cewa an gama da abu sai a zo a yi kuskure ba tare da kuma an san cewa kuskure bane, sai daga baya kuma a zo ana yin da na sani. Abu na biyu kuma shine kamar abu influence, wato tasiri na abokai ko kuma ƙawaye idan mata ne. Misali samari ko matasa suna mulki, zaka ga cewa abokansu matasa ne suka fi ba su shawara ko suka fi ba su ma sha'awa ta rayuwa. Haka kawai matashi sai ya ga matashi ya siyo mota kala kaza, sai gobe shi ma sai ya ce sai ya sayi irinta. Ko kuma kawai yan unguwa kaza ba sa yin ka, a sa 'yan sanda duka su je su fatattake su kama su, kuma kawai sai ya ɗauka sai a je a ci gaba. Karamin misali gashi na yana faruwa akan Naziru sarkin waka da Dauda Kahutu Rarara a matsayinsu na matasa, yanzu gasa suke akan motoci. Rarara ya sai mota ta miliyan kaza, shi ma yanzu Naziru ya sayo mota, kuma magoya bayansu suna ta wato sukar juna a social media, ana cewa ai kaza, wanda ba shi ne ma abin da ya kamata a ce ma. To inda waɗannan wato mutane ne masu wato daraja ta biyu a cikin al'umma, ta wajen wato samar da wani abu wanda yake taimakon matasa, ba fa mulkin ne da su ba, su masu mulkin suke bi ma, suna tare da masu mulkin ne, amma maimakon su fito da wasu abubuwa da za a yi wanda zai taimaki mutane, amma magoya bayansu sun bige da rigima ko kuma cacar baki akan mota yanzu ake rigima, ana cewa motar Rarara ta fitar Naziru ta fitar Rarara, kuma kaga an ɗauka. Dama duk ita siyasar Najeriya ko social media Najeriya musamman ta arewa sati ce, da an ɗauko topic sati guda za a yi ana ta yi duk amfaninsa duk rashin amfaninsa sai ya yi wannan satin. Idan kuma wani satin ya zo sai a ƙara zaro wani, sai a ɗauko wani filis, sai wani yana can kawai yana ɗaki sai ya ƙirƙiro wani, sai kaga an yi mutane an karkata can. Babu tunani abin da ya kamata a yi wanda yake na daidai, babu tunanin abin da ya kamata a yi wanda ba daidai ba. So gaggawar yanke hukunci kenan, ko kuma abin da na ce influence na abokai. Haka su ma 'yan uwa mata, idan su ne suka sami dama ta mulki, Allah ya ara musu rana, za ka samu cewa ƙawayensu ne, abokansu su suke ba su shawara, yau a je a yi biki, a yi rawa kaza, a liƙa dala kaza, a sa tufafi kala kaza, a sai takalmi, a sai jaka. Gashi nan ire-iren waɗannan abubuwan ba kasafai suke so su yi amfani da irin dattijo ya ba da shawara a ce bari a tsaya a saurare shi ba. So wannan kenan ta bangaren abin da ya shafi wato influence. Sai abu na gaba
wato nuna hali irin na ƙuruciya kamar yadda muka yi bayaninsa a baya, irin yadda za ga cewa ga abin da ya dace din a yi, amma saboda wato jajircewar hali sai ka ga matashi ya ce shi ba ma zai yi kaza ba. Haka me dalili? Kawai saboda na isa, kawai ba zan yi ba, kuma dole ya hau kan kujerar naki ya zauna saboda yana da mulki, kuma babu wanda zai iya shiga ko ba wanda zai iya goya masa baya domin a aiwatar da wannan abin da yake faruwa. So a takaice dai mulki, matasa da suke neman mulki abu ne mai matukar muhimmanci, amma dole sai an yi karatun ta nutsu, an ga ire-iren matasan da ya kamata ma a baiwa mulkin. Da yawa sun cancanta, suna nan, suna da karancin shekaru, kuma suna da wayewa ta duniya, kuma suna da ilimi na addini da na zamani wanda ya kamata a ce suke jagorancin al'umma. Na'am. Comrade Adamu Yunusa Ibrahim kenan wanda muka zanta da shi ya akan sha'anin siyasa da kuma siyasa ga matasa a cikin taskar siyasa da ya zo muku daga tashar Amhar TV Najeriya, da ya zo muku a shafukan YouTube channel, Facebook, TikTok, X da sauran kafafen sadarwa. Nuhu Abubakar Dambo nake cewa mun bar ku lafiya. To wannan rikice-rikice